Idan da a ce mutum zai mallaki hange wato ƙarfin ganin idon mikiya, zai iya hango tururuwa a ƙasa daga bene hawa na 10. Binciken masana ya tabbatar da cewa ƙarfin ganin mikiya ya ninka ƙarfin ganin ɗan adam sau 8 zuwa sau 10. Mikiya tsuntsuwa ce mai girma da kima a al'adu sosai. Mikiya tana rayuwa ne a tsaunuka, jeji da manyan dazuka. Idonta yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke bambanta ta da sauran halittu. A lokacin da mikiya ta tashi sama, tana shawagi sama da tsawon mita 300. Tana iya hango ƙaramar dabba kamar ɓera ko tururuwa da ke motsi a ƙasa. Masana sun gano cewa idanun mikiya na da ƙwayoyin gani wanda ake kira da turanci photoreceptors fiye da miliyan 2 a kowane murabba'in milimita, fiye da na mutum sau 2 ko fiye da haka ma. Sannan kuma tana iya hango launin ultraviolet wanda idanun ɗan adam kwata-kwata ba sa iya gani. Rayuwar mikiya na da alaƙa kai tsaye da hangen nesanta. A mafi yawan lokuta tana shawagi a sararin sama ba tare da wani ƙoƙari na girgiza fuka-fukanta ba. Tana nazarin yadda ƙasa take ne. Da zarar ta hango ganima wato ta hango abinci kamar ɓera ko kuma wani ƙananan dabbobin, sai ta sauko ƙasa da ƙarfi ta kama su da ƙafafunta. Idan kuma abin yana da girma, idan ta ɗauke shi sama sai ta jefo shi ƙasa akan dutse ko kuma wani wuri mai ƙarfi.